26 ga wannan wata na Agusta mai zuwa ne in Allah ya so, rana ce da aka ware a matsayin ranar Hausa ta duniya. A bana kasashe 23 ne ke bikin wannan rana, wadda ta samo asali tun shekarar 2015. Yau shekaru 10 kenan da ake bikin wannan ranar, da ta soma gudanar da bukukuwanta akan dandalin sada zumunta, musamman ma a manhajar Twitter. Dan jarida Abdulbaki Aliyu Shari ne ya kirkiro da wannan rana, a kuma a hukumance a garin Daura na tarayyar Najeriya, musamman na jihar Katsina ne za a gudanar da bikin, da zai samu halartar shugabannin kasashe da wato ministoci, ciki har da kasar Nijar. Ga wannan rahoto. Domin nuna mahimmancin harshen Hausa da tattauna hanyoyin bunƙasa shi da shayo hankali kan irin kalubalen da harshen ke fuskanta, yasa aka kirkiro da ranar Hausa ta duniya. An fara bikin farko ne a shafukan sada zumunta, musamman shafin Twitter. An zaɓi ranar 26 ga watan Agusta domin tuna ranar da aka kirkiro da haruffan ƙ da ɗa da kuma ɓa, wanda babu su a haruffan Turanci. A irin wannan ranar, Hausawa na duniya kan cika shafukan sada zumunta don tattaunawa, musamman ma da nuna alfahari da harshen su. Wasu wajajen kuma akan shirya bukukuwa. Taken bikin bana shine amfani da harshen Hausa wajen wanzar da zaman lahiya. Abdulbaki Aliyu Jari ɗan jarida ne mai shekaru 33 a bana a duniya, shine ya kirkiro da wannan rana. Ya bayyana cewa a bana ƙasashe 23 ne ke bikin tunawa da wannan rana. A yayin wata ganawa da ya yi da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zain, da ministan da ke kula da sadarwa, da ministan bunƙasa al'adu, da kuma ministan da ke kula da wasannin motsa jiki, Abdulbaki Aliyu Jari ya bayyana dalilin keɓe wannan rana. Ranar Hausa ta duniya rana ce da aka ware domin tallata harshen Hausa da kuma al'adun al'ummar Hausawa, wanda mun fara wannan biki ne a shekara ta 2015, wanda makasudin wannan abin shine domin kokarin wayar da kan 'yan uwa da kuma kokarin haɗin kai na al'ummar Hausawa da duk wani mutum mai jin Hausa a ƙasashen yammacin Afirka. To kowane irin kalubale ne ka fuskanta wajen jayo hankalin al'umma kan muhimmancin wannan rana? Babban kalubalen da muka fuskanta lokacin da muka fara wannan biki shine yadda wasu mutane ba su waye ba su fahimci abin da muke so mu ba, domin mu ga cewa mun haɗa kan al'ummar mu, musamman akan abin da ya shafi al'ada da kuma tarihin mu, domin harshen Hausa ya wanzu sosai a cikin ƙasashen yammacin Afirka, musamman a Najeriya da Nijar da wasu ƙasashe, wanda idan aka samu hakan, ko shakka babu za a samu haɗin kai da kuma taimakekeniya da ci gaban al'ummar mu. Babban nasarar da zamu ce mun samu alhamdulillah shine wannan biki da an fara shi ne a kafafen sada zumunta, wanda yanzu a cikin yadda ubangiji a wannan shekarar za a gudanar da wannan biki a kasashe kusan 25. Sannan kasashe da dama suna sanyawa a cikin kalandar su wannan biki a kowace shekara, inda al'umma ke taruwa su sanya tufafi da hula, a haɗu a sada zumunci, a gaisa da juna, a kuma tunatar da juna game da muhimmancin haɗin kai da taimakon juna. Abdulbaki Aliyu Jari ya ƙara bayyana jin daɗinsa da jaddada goyon bayan sakon gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Chani, musamman ma inda ya bayyana cewa ƙasar Nijar na daga cikin ƙasashen da suka yi abin a zo a gani, musamman ma na fifita harsukan su na gida maimakon harsuka na ƙasashen waje, wanda ya bayyana cewa abin a yaba ne, kuma dole ne yabon gani ya zama dole. Jamhuriyar Nijar karkashin shugabancin Janar Abdulrahman Chani ta ayyana harsuna guda 9 a matsayin harsuna na kasar, wanda harshen Hausa shi kuma aka bashi mukami na musamman ya zamanto shine harshen kasa, wanda ko shakka babu wannan yunkuri ne mai kyau, wanda kuma abu ne wanda zamu iya cewa kusan gabaki ɗaya a yammacin Afirka ma shine na farko da gwamnatin Nijar ta ɗauka. Domin ko shakka babu wannan matsayi da aka ba harshen Hausa abu ne da zai haɗa kan al'ummar Nijar, wanda a kiyasi kusan sama da kashi 80 na al'ummar Nijar suna jin wannan harshe, suna magana da wannan harshe, suna amfani da wannan harshe. Sannan babban makasudin wannan mataki da gwamnatin Nijar ta dauka shine ya saman ma al'ummar Nijar yancin kai, kuma ya karfafa mutanen Afirka, domin a yanzu ana amfani da harshen gida domin sada zumunci da taimakekeniya da ƙaunar juna, sabanin harshen da ake amfani da shi a da, wanda asalin shi ba dan Nijar bane, ba ma dan Afirka bane. Babban fatan mu shine al'umma su fahimci wannan abin da muke so mu yi, a kuma wannan lokaci mu so juna, mu haɗu, mu sada zumunci, mu tunatar da kanmu game da muhimmancin addinin mu da al'adar mu da zamantakewa. Ko da kai ba Bahaushe bane, ba damar kana jin Hausa, mu muna maka maraba, kuma muna son ka zo a sada zumunci, a haɗu domin mu tallafa wannan harshe mai girma da daraja.
ya kuma bayyana fatan su zuwa ga ilahirin al'ummar Hausawa na duniya da ma masu jan Hausa da kowane ya kokarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa wajen samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashen.